gaskiya kasar nan akwai kotu jama'a yadda kuke ganin ma'ana kowa wannan ya ganta ya san kotu ce kotu kuma ba ruwanta da yaro babba karami talaka mai kuɗi kawai duk wanda ya laifi za ta hukunta shi don haka gaskiya muka yi tattaki muka kawo ba Buhari kaya alƙuran kotu nan ta bi mana haƙƙinmu mun gaji alƙuran mun gaji kowa in zai zo in shiga da ƙaransa ya kamata kasan na haba ba mun rasa ya zamu mai magana ta Allah faki na siyasa zai na ce da gaya ma wani dan gwara uba zo samun wawa ba kasan nan ya kamata mana abin barka dai ya labari Ya kalau. ai kasan nan ya kamata ce an samu canji Ai, bawa yana gyara.